Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da wannan lokaci. ABDUL ke magana daga wannan YouTube channel namu. Ina so in yi ma masu wato Shiba Inu magana akan cewa ga inda za ku yi investment ɗin shi, kada ku bar shi a banza. Idan har ka san kana da Shiba Inu a cikin Hotbit account naka, so ga hanya mafi sauƙi da za ka rinka samun kuɗaɗe na investment ɗinka. Allah hakika ina da Shiba Inu a wajaje da dama. Ina da shi a wato wannan ya kira suna wannan exchange ɗin ICM ko, sannan kuma ina da shi a Binance, haka zalika ina da shi a Hotbit. So for me to transfer from Binance to Hotbit, charges in is too much, so na bar shi a can Binance ɗin. Wanda nake da shi a cikin Hotbit ƙalilan ne. Na je na yi investment ɗin shi, wanda a yanzu zan nuna muku irin abin da suka bani. Sannan idan na nuna muku irin abin da suka bani, sai idan kana da ra'ayi kuma kana da shi a Hotbit ɗinka, za ka iya kai ma ɗin wato kai wannan abin da na faɗa ma yanzu, wanda zai linka ƙaruwa. It's like kamar ka yi staking ɗin shi ne. Since we call it as a investment, it's kamar ka yi staking ɗin shi ne. So research yana da daɗi a kodayaushe. Ba wai mutane su dinga yin crypto ba, ku rinka yin research. Research yana da matuƙar ƙarawa mutum ilimi dangane da cryptocurrency. Muddin kana yin researching, to ba za ka zama dole ba, za ka zama mutum cikakke mai ilimi akan cryptocurrency. Duk wani abu da za a yi ma a cryptocurrency, ko kuma ka ga bayanai ko ka ji wasu suna magana, dai ka rinka tsinto maganar da suke daidai daga maganar da yake kuma ba daidai ba. So now idan kana ka tabbata kana da shi, wanda ni already na riga na jefa na investment, so za ka zo wajen nan layukan nan da suke ƙasa, za ka danna wajen investment. So idan ka je wajen investment, sai ka zo nan, kun gani nan na yi tabin Shiba ɗin ne. Za ka zo ka tarar da shi kama a haka, ba kuma ya kasa shi ba. So idan ka zo ka sa shi ba, kun gani a nan sai ka zai kawo ma Shiba ɗin da ke cikin wato wallet ɗinka, sai ka yi haka, sai ka zana purchase now. Kun gani idan ka sa shi, bayan ka sa shi ka tabbatar cewa ka yi wannan ɗin, sai ka dawo cikin asset naka. Idan ka zo kan asset, za ku zo gani ga abin da ake samu. Wannan total income ɗina 0.80 ne. To daga je ka bashi ya zaman banza, da yasa ba za ka turo shi a nan ba. Total Shiba ɗina da suke nan shine 15 million Shiba, guda miliyan 15 ne, wanda total income da suka bani 113,465. Yau idan shi ba zai kai 11 naira, I have 113,465, wanda is very good, income. Kun ga a yesterday kawai sun bani 5,370, guda 5,317. So is a very good investment. Da ka bar shi ta zaman shi, kwara ka zo ka kawo shi nan ka karu. Ko ba komai a ina da 15 million ne, zai da na kara da wannan zai zama 15,113,465, which is ya karu. Yau in shi ba zai zama wani abu, har da kuɗi na ya karu. So da ka bar shi a Hotbit yana zaman banza, gwara ka turo shi don waɗannan domin ka zo ka yi investment ɗin shi. Da zarar kun zo wajen investment, I am very sure za ku fahimci yadda abin zai ke da yadda za ku sa kuɗaɗen ku a ciki. So insha Allah wannan bidiyon mazai dakata is very quite small na lokaci, mun ɗanci lokaci kaɗan ne domin mu nuna muku wannan. So insha Allah ana za mu dakata da wannan nake cewa sai an jima, an tuta na hafi training. Goodbye.